Subhanallah baya yaushe ka zama haka na kai tunda kake tafiya Legas kana dawowa daga jaren Wanduna ka canza halayya haka muke rayuwarmu Allah a rayuwanka haka muke kasan gada nake ba ka sa Allah a rayuwanka kai wai kai ustan ni zaka mu wa'azi irin iskancin da muka yi da kangwayen da muka cika jin mutane ni zaka zo ka ce zaka mu nasiya ni na riga na tuba ha ba gariya kake yi billahi lazi hai Allah yana yafa komai amma banda hakkin wani ka zo kana wani ga mana kai ba wani gore muri kai dalisa kawai baba dun bar abun nan fa dawa ne baba haka dai mun yi pressure yanzu ya kamata kai ma ka bar rayuwar nan fa ya yanzu ma dai ina abokin mu ne minister minista yana can naji an ce naji abin da matan nan ke mai wallahi suna can suna gwada shi kai kun ka ne je gidan nan wallahi sun bi na rantsi da Allah sai na aboki na eh ka san maman tayo eh budurwa ta ba kuke zaman dadiro ita eh na a ka san ta taba tafasa ruwan zafi ta zuba mu a fuska a amma aina sumar da ita bari mu fahimta da kewna daya wa'annan sumar da har ruwan batir suke ajewa wa'annan bari ku sai na duk bala ba zan hana ka ba eh wallahi kai na kula ga wajima ka zama mace wallahi ai mata har zama hakuri ga shi dan galashe shi galashe kai me zan gani yaka shara suka sa ka abin da nake yi haba kai sai ka shigo mai gida kai tsaye haka okay a matsayin na abokin ka masu to qur'ani baka isa ba duk bura uban da muka yi tare muka taso tare ma zan shigo gidanka ai ba zancan wannan kuma naji abin da matan nan suke yi kai dan Allah da kata dan Allah ci gaba da shara na ba na so ku sai Allah ni na Allah dan Allah wallahi ba za kai ba su ma asiri ni wallahi a Legas mace ta min iskanci ko na auri mace ina nan garin su min iskanci zan iya kashe su na kashewa kina ji shi kashewa da mu hada shi mutum mai gidan ruwan Kau nak tahu apa yang ada? Kau nak tahu? Kau tahu? Kau tahu?